idan na je kofar gidan tsina sa cika za. Wai! Kawai ni da daga. Na bella ta na babbar mama. Ga tuna mun da lokacin da na je. Kowai gidan su ruwa ta ina garin wani rago da dauko yana yaki. Allah. Ba wanda ya biyo da kabariya. Idan na je wai a bani bai kwanta yi na ce ba za mu amma yana je na dauke ta. Ai guda ga yawara. Kawai kudallan gwagwara ce ya za a yi a rasa me za ka sata sai akuya ku ka sha sholin ka ka gane wani abu ba musamman da ta gaba yake gama ka gane yarinyan nan wannan ta bayan layin naku wannan fa zan iya ce ma tana cin albarkacin ma musulma ce ita fa Allah ba dan tana sallah ba in ba yana ci gutsun wadda ba Allah ya ce بسم الله ولدنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا بسم الله kaman fito yanzu to ina malamin da fa kenan la takallam bil lugha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaga wa'annan mutanen wanka yanzu har yanzu subhanallah har yanzu ba su jira abin da suke ba insha Allah yana musu da'awatu sunna دائم الترتيل للذكر والتنزيل بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران يا الله إنا لله وإنا إليه راجعون nan har yanzu ba ku daina abin da kuke ba wato ainihin dai ban muku sallama ba saboda ainihin ku mutanen banza ne ba dole mu gaya muku gaskiya wannan me yake cewa ne idan da ku gane shi ci a wanda yake sama ya kara gaba sai ga Allah ne ma masallacin mu ma ba yayi da mu ya gama kwata yau sai gaya mu wato ni ina yin nasiya da babban murya ina babba dole in gaya muku gaskiya ko ba ku so ba dole gai ba na ji abin da yake faɗowa dan matso kaɗan na ji ba na ji sosai ai mu wakilan Allah ne kamar so ka faɗa mun dole mu faso ni ba zan daina gaya ma gaskiya ba ko me zaka mun mu ne manya dole mu gaya ma gaskiya da mu yi wani iya sai da mu yi wani ba zan daina gaya ma gaskiya ba ko ka shari zaka billahi lazi ko za ku kashe ne ba zan daina gaya muku gaskiya ba gaskiya ta fi komai da mun yi wannan abin tun muna yarinta amma yanzu billahi lazi ban za mu yi abin nan ba mun zama manya ku ba za ku zama manya na gari ba oke Umar yi mai aiki dakata bai kamata mu kusan yar mota madara da wiwi kun kara